Matan Niger na tafo gare ku, sirrin kyau ne ayyana wajen ku. Matan Niger, matan Niger gaisuwa gare ku. Matan Niger na tafo ni ganku, duniya gaba ɗaya ai ba kamar ku. Gun kwalliya ni ce ai ba kamar ku, iya masu waga ai ba kamar ku. Matan Niger, sallama ni miko da 'yan ƙasata, manya da yara kankana su huta. Lafiya ni ce gare mu kwanciyar hankali, akwai arziki ma mata ba a kai mu. Dole ne mu fito mu gode rabbanan mu, shi ne yayi muna, dole ne mu gode. Gaisuwa ta musamman gunga 'yan ƙasata, Allah ya ƙara kwanciyar hankali, Allah ya ɗaukaka mu ko ina mu huta. Matan Niger, sirrin kyau ayyana wajen ku. Matan Niger, walla ba kamar ku, hankalin ku tsabo ku, kwalliyar ku tasko, fuskar ku tsabo ku, labban naku ko ina a duba kamar tufa a kwanta. Yan uwana kowa ya samu ya rike 'yar ƙasarsa don ko ya samu. Na ga yau ƙasar mu ana ta hau kanmu, makwabta na nesa har da na kusa ko suna ta hau kanmu. Matan Niger Allah ya ƙara kyawo da kwalliya.